mu doki tambura talba mu kiwo bai cika, mu doki tambura talba mu kiwo bai cika. Ayya kai a doki tambura ayya. Sarki sai da tambari gwamna da jiniya, yan karni na baya su ne a sahun jiya. Yau baiti na ɗauka zan kai wa mazanjiya, ya tado yana taske na walƙiya. Zana faɗe ka kan a zo a yi mini tambaya, talbana ba ne kai zan kamba ma, talbana ba kuwa rahma ne kai na faɗa. Wanda ke bidan ruwa to ga maliya, gwara ban zuma na ce ba na san giya. Kai na kira ruwan dare mai gama duniya, in je ka san ni sannu in taimaka jiniya. In maka tambari da baiti mai kafiya, babu kamar ka dai galadi ma ka iya. Na ce duk mai kin ka talbato ka kere mishi, dawi su gurin ado ba mai ja mishi. Ka kere waɗan mutum bar masa magiya, galadi matalba ga kada kyan tarbiya. To waken ka zan na ce taka lafiya, mai kyawun sufa da ba ka yin fariya. To mu mun rike ka dole mu sha jarmiya, to ka kira mu za mu zo landan kajiya. Wanda ya ja da kai ku aito bai san ka ba, tunda ka so rasulun sirrin duk ci gaba. Talbana ba mai gida na banki ka ba, wanda ke da talbana san shi gaba. Duka tsogon munafukai ba zai karka ba, masarautar hausawan turai ba su ki ka ba. Indai zan ji tambura baiti zai zo ba, da maganar farar zuma nan ba ta buya ba. Na san mai iyawa kowa ai rabu ne, kuma shi ne yake raban kyauta haka ne. To ya baka gode Allah ai haka ne, komai ka iya talba mazan jiya. Sanyi batun ka tausa murya ai dola ne, gani gidan na yawa ke ba wasu tarbiya. Ni da iza na murza kan mun waken mu ne, hanya ama haɗin zumunta ai haka ne. Jarmai ya zamo a dan yaƙi haka ne, kore damuwar kaya Allah naka ne. Kirketi yake ban talba mazan jiya, inda iza na ganka talba kwai kariya. Baka da ji da kai fuskar ka kwai dariya, wani zance zo mini tun ban san ka ba. Ko ana yaban ka ka zarce yan uba, dan ka sha gaban su ba mai maka gardama. Ai taken ka talba ka zama kurtun zoma, kun ji kuda ka ta zagi bai san shi ba. Kushe hasada gurin wani bai yi shi ba, da farar anniya yake zama da yan uwa. Kare da kuce zubar mawakin nan ta yawa, zancen ma'ana ta kai ta ne bayawa. Dikeci ka banna yau zancen ka tsaya, na ji tsukunkuni a zuciya na tambaya. Ni kuma sai na ce wa zuci ta bar damuwa, zani gidan su talba wata mai sallama. Tafiya sannu sannu bacci ba tashi ba, kan waken ka talba ni ba ni da fargaba. Mai kyawun hali guri na ka zama uba, gani gidan galadi ma bai kini ba. Sarki goma na ji zamanin naka ne, ayi kurma a gyala mai waka haka ne. Sarki sira da jan kaɗo taken ka ne, ya za a yi na yo batun saƙon bayani. Ni ma da gaisuwa ta zan zo gida, to in mun kai amana samu cikin yan gira. Na san ba ka bar ni dan kai ba ka raina ɗa, kaji yaban ka kaji sarkin Hausa. Ba ka da kyan halin da gaba ba ka santa ba, kaga shirin maza a kanka ba zai sauka ba. Gyara zaman ka kaji babu ba ke ka ba, sarkin Hausawa turai ban barka ba. Gyara zaman ka kaji babu ba a ki ka ba, kira mu za mu zo ko da ba mu farga ba. Gyara zaman ka talba ɗan abu mazan jiya. Yawa karkace ina yi kuma na biya, ba domin kuɗi ba ko kuma dan duniya.
ni da zuciya tana ta faɗin kaye min galadi Hausawan turai talba ne wa zai ja da kai kwatalba yanzu in far masa zan zo har kasa ta London domin ka ne da batuna ka za mu zo tare da ɗan gera Ismail biya na zai ɗau hanyar zuwa Piketi na wakanan zan maka salama Talba ina yaban ka baki bai gaji ba to Piketi ka dakata zan yaba san kace Adam mai gona na ce su ne sun kace yau shukar da kai Talba ba har ta tsiro yan fadar ka ne suke maka baitin tsaro angon Zainaba yau ga mu da tambura zaman faɗa wa duniya Talba ko kai mana inda za mu ganka to komai an gama Ismail Piano ni ne ba tambaya mai waka kiɗi kar da kuce na iya domin kar ku manta mu ma koyo muke ga mu gaban ka Talba mun tube tariya mun maka addu'a na sharrin yan duniya Rabbu tsare shari da mu a cikin duniya da iyayen mu har musulman duka duniya dan Al-Mustafa Rasulul Mariya mun rike da hakun gaba mai mana murdiya ga mu gare ka Talba yau mun maka sallama kai dai za mu yi wa ba wannan ba